bai'a, mai kudi da mai shari'a, cikiwa ya ce a'a. Ciwon cikin barewa a dajewa a zaya ba ta kan gumbar wuta mai kyale ta tunda akalar ta babu sama. Soke rikirkidewa ya kore dukkan kishi da yima, kuma in zaman kuna da amana kauna tana daɗewa. Na riga da na kusa ki zamuniyan zammaki, kada a jani bana bidar zuwa inda babu ki. Lokacin ki naukar mu dauga farar mu shantaki, duk nawa na ganki ga zuciya rike. Duniyar masoya ta so mu zagara ta duka, na da ke akan ke har na zaman na jirgin. Idan dai da raina ban san na juya baya ba,